Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu yan uwana maza da mata. Kamar da yadda kuka sani, yau mun gayyato muku babban bakonmu mai suna Malam Inuwa a cikin tashar mu ta Hausa Salima TV a cikin shirinmu mai suna wayar da kai. Malam Inuwa, bismillah. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Inuwa, bismillah, muna so ka mana karin haske ne akan ila'i da kuma hulki. To a gaskiya akwai buƙatar a yi bayani akan ila'i a kuma yi bayani akan hulki, domin mafiya yawa mutanenmu suna ɗaukar wani abu su saka a ciki na ila'i su haifar da wani abu wanda shi ila'in bai yi magana a kansa ba. Kuma abin da na fi zata ake samun matsala shine rashin sanin menene ila'in kansa kuma menene hul'i. Shi ya kawo mutanenmu sukan jefa wani abu wanda baya cikinsa. Da farko abin da ake kira ila'i a cikin musulunci, mutum ne yana da matarsa sai ta aikata wani gagarumin laifi wanda ya cancanci ija mata kunne a kansa. Maimakon a yi saki, to ba sakin za a yi ba, sai a bi hanyar da za a yi jan kunne a kan wannan abin da wannan mata ta aikata. Shi ne sai ya hana ta girki. Idan na ce sai ya hana ta girki, ba fa ina nufin ba za ta yi dahuwa a cikin gida kamar inda ragowar matan suke yi ba. A'a, za ta yi dahuwar abinci. Za a ci yau ranar girkinta ne, zai shiga ɗakinta, zai yi magana da ita, za a yi kowace mu'amala da ita, zai kwanta a kan shimfiɗarta, amma harkar aure ba zai yi da ita ba. Shi ake kira ila'i. Wannan shi ne ake ila'i, babi guda ake da shi a cikin addinin musulunci. Mafiya yawan lokaci idan mutum ya ɗauki wannan mataki a cikin gidansa, to kowace irin barna ce ana yin maganinta ba tare da an yi saki ba. Kuma daman a shari'ar addinin musulunci ta zo da wannan ne domin neman maslaha. To akwai sharuɗa a cikinsa. Wataƙila mutane ba su san me ila'i ba. Wani yana fushi da matarsa sai ya ƙi kwana a gidan. Shari'ar musulunci ba ta ce ba. Wani yana fushi da matarsa sai ya ƙi kwana a ɗakinta. Shari'ar addinin musulunci ba ta ce haka ba. Wani yana fushi da matarsa sai ya shiga ɗakin wata matar ya kwana kuma ya harka aure da wannan matar. Wannan haramun ne. Duk abin da ka sani na haƙƙinta za ka bata. Za kuma ku kwanta a shimfiɗa ɗaya da ita. Amma sai dai ba wani abu na aure da zai gudana tsakanin kai da ita dalilin wannan hulɗin ila'i da kai mata. To inda muke haifar da matsaloli a ciki, da zarar wani ya ji labari ko iyaye sun ji labari cewa ka bar matarka ba ka haɗa sunna aure da ita, aure ya lalace. In juwa sai su ce wai aure ya lalace. Aure bai lalace ba, amma akwai sharaɗi akwai ƙa'ida. Abinda take yi maka in fita unguwa take yi masalan ba ka so kai mata wannan, sai ta daina fita unguwar, sai ka janye. Kar kuma ka ɗora mata akan wani laifin, wani abu daban kuma da ba laifinta ba. Wani abu take yi wanda ranka bai so ba, maimakon a rabu sai a ɗau wannan matakin. Sannan kuma da karen da kai wata 4 cir, in kun haɗa shimfiɗa da ita ma mu'amala aure ba ta gudana tsakanin kai da ita, to daga wata 4 nan ka bari ka sauka. Idan baka huce akan wannan laifin ba daga wata 4, to ta samu dama ta kai ƙararka kotu, ta samu dama ta kai ƙararka hizba, kuma wannan aure za a iya ɗaukan mataki daga gare ka. Sai a baka zaɓi guda biyu, wanne ka zaɓa?
za ka haƙura ka zauna da ita ko za ka sake ta? Domin mace ba faɗata ba ce, faɗan na Hafsa ce matar annabi, kuma wa ta gaya wa mahaifinta sayyidina Umar da yake sha'anin addini ya zo to babu magana kunya a ciki. Sayyidina Umar ya tambaye ta ice mata, Hafsatu, iya menene ƙarfi yadda mace za ta iya jure sha'awar namiji baya tare da ita? Ta ce, ya abati ya halifata rasulullahi, wata hudu shine iyakar ɗakata, iyawarta. Da zarar an wuce wannan wata hudun to kuma kowace barna za ta iya shigowa. Saboda ka wajibinka ne idan kai ila'i kai wata hudu ka sauka. In kuma kaga har yanzu bata kwanta maka a cikin rai ba, sai ka rabu da ita, sai ta fita je ta auri wani. To amma mutane mu ji tsoron Allah, mu sani wannan duniya wucewa za ta yi ba. Dole akwai wata sabuwar rayuwa da za a tambaye ka abin da ka aikata. Wani sai ya ɗauki ƙafa ya bar gari ba wata hudu ba ma shekara hudu bai zo inda matarsa take ba. Ya cuce ta, kuma duk tsiyar da ta ɗauko ta ɗora a kanta in bata tsoron Allah ba ya shigo ciki. Tunda wata hudun ne shine iyakacin inda za ta jure. Wani ma sai a neme shi a rasa iyaka iyawarsa, ba a gan shi ba, ya ɓata. Na taɓa yin waya da wata mata, ta nemi wayata, ta ce tana da fatawa yaya za ta yi. Mijinta ya shekara 5 bai zo inda take ba, ka ji dan Allah. Kuma shekara 3 kenan cir rabon da ibugo mata waya ta ji maganarta, shekara 3 kuma shekara 5 tun baya tare da ita. Ta ce, malam, kwata-kwata shekaru na ba su fi 30 ba. Ta ce, ina tsoron kan in jefa kaina wani yanayi. To duk da in sanda wannan ta faru, kowace mace tana jina wace wannan matsala ta same ta tafi kotu. Tana zuwa kotu in ta shimfiɗa alƙali abin da ya faru, zai ba ta takarda kawai ta je, shi alƙalin shi zai sake ta, kuma ta saku. Ba ta takarda ta samu dama ta yi aurenta, shi kuma ya je duk iskancin da zai je yi abinsa. Kada mace ta zauna da wannan bala'in a tare da ita. Wata ran shaidani ya gilma mata ta aikata wani abu, Allah ba zai kyale ta ba. Maslaha kawai ta tafi kotu. Idan ta je kotu sai alƙali sai kashe auren. In ya samu hujja da dalili ta gaya masa sai ya lalata auren. Yanzu sai ta je ta auri a wanda zai iya mata ya rike mata haƙƙinta. To wannan shine cikakken bayani akan ila'i, wanda babi guda yake da shi a matsayin shari'a. Sai hul'i. Shi kuma hul'i abin da yasa ake son a san shi shine mace ta ba mijinta sadakinsa, ta ba shi sadakinsa da ibata, aure ya mutu. Ba shi isaki ba, ita ce ta ce ba ta yi. Idan mace ba ta san namiji, maimakon a zauna a cikin rashin soyayya, to ba Allah za a bu ba, saba masa zai. Sai ta nemi maslaha ita da mijin, ko da kashi sai ita ne. Ta ce, wani in baka sadakinka da ka bani mana. Ko kuma in tana da iko ta auren masa wata matar, ita ya sauwaƙe mata. Addinin musulunci ya zo da wannan maslaha. Maulana Sabit ibn Qais, sabon annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Haka suka da matarsa. Matarsa ta zo ta ce, ya Rasulullahi, Sabit ibn Qais ba shi da wata illa, mutumin kirki ne. A sha'anin Allah mutumin kirki ne, a sha'anin mu'amala da mutane mutumin kirki ne. Ta ce, amma ina tsoron kan kafarta, saboda na kasa yi masa biyayya, na kasa bin sa, saboda zuciyata ba ta son sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace gonarsa da ibaki sanda ya aure ki da sadaki, zaki dawo masa da kayansa? Ta ce eh. Sai ce shikenan ki da masa da abinsa. To shine abin da mace za ta yi, ta kwance kanta daga jikin igiyar da mijin ya daura mata
shine alhul'u, sinciya shine ake kiransa hul'i. Ana iya yin sa a kotu, ba sai lalle a kotu ba. Ba sai lalle a kotu ba, don an je kotu matsala abin yake zama, tijara yake zama. Saboda haka daga kai sai ita ma in za a iya sa shaida sai a sa shaida. To amma idan kai mata hul'i, ma'ana ka ba ta sadakinta, aure ya mutu, amma igiya nawa? Igiya ɗaya ce ta ware, saki ɗaya ne. To sai hali ya kama, bayan an yi hul'i za ta dawo. To ko da jiya ne aka yi hul'in gobe za ta dawo, sai an sake ɗaura aure. Ana ji? Sai an sake ɗaura aure. To wannan shine abin da ya shiga cikin duhu, mutane mafiya yawansu ba su san da shi ba. Amma kamar inda nake faɗa, duk abin da muke faɗa nan wajen ƙarin haske ne da yadda za a gane. Idan ana son shirin ya tabbata gaba ɗaya, to sai a je wajen malamai, rajiyar da abubuwan suke daga farkon su zuwa ƙarshe. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode Malam Inuwa. To ƴan uwana, kun ji yadda muka tattauna da bakonmu wato Malam Inuwa. Don haka a dakace mu a shiri na gaba, insha Allah za ku ji daga inda muka dora. Mun gode alaramma.